yadda mahaifina ya sadu da ni shi kuma bayan mai gadin gidanmu shi ne ya fara buɗa ni. To bayan mun dawo Adamawa da mahaifina lokacin ina JS2 muka ɗan yi shekara 3 a gurin. So har na tafi SS2 ma zan ce lokacin sai muka koma Maiduguri. To gaskiya ga kumanta na saba da ana saduwa da ni. Na saba ana saduwa da ni sai in rika jin sha'awa haka kuma kusan tun ina karama aka sabar min to gashi yanzu na girma babu wanda zai rika saduwa da ni. To a Maiduguri da muka koma gaskiya akwai security sosai saboda makarantar da mahaifina ya saka ni ban san mutane ba lokacin sosai kuma da zan ce zan rika zuwa gurin su ko kuma su sadu da ni da sauransu. Kusan dai ba ka ce kawai sadu da ni ba ko kuma wani abu. To na koma kuma sabon gwari domin lokacin da muke Adamawa lokacin gaskiya ko irin schoolmates din mu haka lokacin bana shayi kawai in bashi kaina don nema in ji kawai an cire min wannan abun. To gaskiya baran ɓoye muku ba ni da mahaifina har ciki yayi min lokacin. To akwai wata rana ni da mahaifina muna gida sai mahaifiyata ta yi tafiya. Da mahaifiyata ta yi tafiya da yake a baya na gaya muku ai mahaifiyata ma'aikaciya ce ita ma. So sai ta zo ta yi tafiya. Da mahaifiyata ta yi tafiya sai aka zo wata rana ban da lafiya. Sai ina falo haka ina rawan sanyi haka ne da mahaifina sai irin like kuma mahaifinmu gaskiya kusan sojojin nan kuma more especially mahaifina irin menene ake cewa wayayye ne haka irin ba ma jin shayin kwanciya a jikin mahaifinmu haka irin like mu shagwabe masa kuma banda ma ni ce yar fari haka. To sai mahaifiyarmu ta yi tafiya sai ta bar mu a gida. To sai ban da lafiya aka zo ban da lafiya sai mahaifina ya zo ina kwance a kan cinyansa irin ya bani magani ina kwance amma fa ba sosai bane rashin lafiyan gaskiya dan zazzabi ne haka irin yana kwance a kan cinyan shi yana shafa kaina yana daddanna wayansa a falo sai kawai sai bacci ya fara ɗauka ta haka. To ni kuma gaskiya baran ɓoye muku ba da ya fara shashafa mun kan nan. So yana shashafa mun kaina haka sai kawai sai na ji sha'awa haka. Kusan lokacin na girma ai sai na ji sha'awa haka irin sha'awa tana kama ni sai na yi kewa haka irin like sai ni kuma sai na ɗan fara kankankame mahaifina a hankali ina ɗan kakkama jikin shi a hankali duk da ya haɗu da huɗubar shaiɗan gaskiya. Sai na ji hankali na ya tashi kuma wallahi ban taɓa jin sha'awa irin na ranar ba. Sha'awar da na ji ranar irin na fita hankali irin sosai inna wallahi sha'awa na ji sosai irin na fita hankali haka sosai da sosai sai na ji ina buƙatar namiji haka lokacin. To sai haka sai can sai bacci ya fara ɗauka ta sai na ji mahaifina irin yana shashafa min wuyana haka sai na ji kamar yana taɓa nonuwa na haka kamar ana shafa min nonuwa na cikin bacci. Sai kawai sai na ji daɗin abun sai na ɗan fara babban ƙare mashi haka to cikin bacci. Can sai na razana dai abun ya ban mamaki ai kusan dole zan ji tsoro saboda mahaifina ne kuma bai san ina yin wancan abun ba. Sai kawai sai na buɗe ido na da na ɗan motsa kamar zan tashi sai na ga mahaifina ya cire sai ya ɗan kame haka. To sai na sake na rufe ido na cikin hankali sai na fara tunani ba bacci nake ba amma shi ya ɗauka na koma bacci ne. Shi ya ɗauka na koma bacci can sai ya sake saka hannun shi yana shafa nonuwa na ina dai jin daɗi amma sai na ɗan matse haka irin like bacci yayi gaba da ni sosai ban ma ji me yake yi min ba. Sai can haka sai aka kira shi a waya sai ya tashi haka ni kuma gaskiya gashi sha'awata ta tashi ga komai na ya motsa. To sai har kannina suka dawo school dai haka da daddare yake kowa da ɗakin shi gaskiya da muka koma Maiduguri haka gaskiya saboda dama can garin mahaifina ne to kuma sai aka yi transferring din shi zuwa can. To kawai sai da daddare haka sai na fito da yake ban da lafiya kuma gaskiya an shagwaba ni sosai a gida ba zan yi ƙarya ba an shagwaba ni ofa. To sai na tashi sai na zo da daddare haka mahaifina ya shiga yana bacci. To ni kuma gaskiya kun ga sha'awar nan ta dame ni zazzabi na dai ya sauka already. Kawai sai na zo na ɗaura ɗan tawul haka da na ɗaura tawul haka sai na zo na samu mahaifina haka na ce mishi ni na kasa yin bacci a ɗakina. Sai ya ce da yake lokaci baby ma yake kira na baby ki je ki kwanta man nace dadi na kasa yin bacci fa irin ina shagwaba haka. Sai na ce mishi ni kan dadi a nan zan kwana haka na kasa bacci na ce dadi ni kan a nan zan kwana. Sai na tashi sai na zo sai yayye dai da ni na koma na ce mishi dadi na kasa bacci wallahi
ni tsoro nake ji sai in ji ina firgita. Ya ce to in je gurin ƙannena mu kwana. Na ce su ayin suka yi bacci kamar sun mutu ba sa tashi haka. So shi ma sai kawai ya gaskata magana na, sai ce to in shigo. Sai na shigo. Da na shigo ɗakinsa sai na zo na kwanta a gefe. Da na kwanta a gefe kar ku manta bacci ya kasa ɗauka ta wallahi. Sai na zo sai ina kwance haka can sai na mirgina. Kawai da daddare ina kwance sai na ɗan mirgina kusa da mahaifina, sai tawul ɗin na kunce shi da dabara. Kawai da na kunce shi da dabara, kawai sai mahaifina da ya kalli nonuwana a waje, jikina a waje kamar na yi bacci, sai fara shafa ni. Yana shafa ni kawai. Sai irin na razana haka na bari sai da ya nisa abin da yake, sai na ce dadi me kake yi min? Sai ce ki tsaya bebe. Shi kenan gaya muku ranar da mahaifina ya ce ni wallahi ya ci ni ranar. Shi kenan muka kama haɗuwa. Wani lokaci har a cikin mota wallahi muke yi. Wani lokaci muka fita kamar